Kamar yadda kuka sani ni ce ta kusa da Sadiya Haruna mai dubbun masoya da dubbun makiya a kota ina. Na yi alkawari zan ba ma mutane 25,000 masoya masu sona saboda annabi. Amma na gan soyayyan ta yawa na kara shi zan ba ma mutane 45,000. Idan na yi maka DM ka turo min account number ka kawai. Makiya na gan comments ɗinku fa. Na yi restricting ɗinku maulan banza. Na gan comments ɗinku yana zuwa a restricting. Ina kallon ku amma masoya na ba sa kallon ku, ni kaɗai zan gan ku. Idan baka san ma'anar restricting ba ka je ka tambaya sayyada ta yi restricting ɗinka. Ka ce min karuwa, ka ce min shegiya, baka san da ci nawa, baka san ni ba a social media kawai muka haɗu. What give you the guts to call me with that name? Na bar ku da Allah makiya ai masoya da ku nake yi. Daga yanzu za ku fara kallon alert 5k ma 40 people 200,000. Amma wannan kuɗin is more than 200,000 but yanzu zuwa na daga banki na ji na cira saboda ni ma zan yi amfani